Ƙasa da kwanaki uku tun bayan da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ke ambata cewa gwamnatin Kano ta ware naira biliyan 6 domin dai raba wa al'ummar musulmi abinci a jihar Kano, musamman ma dai a wannan yanayi da ake gudanar da azumin watan Ramadana. Da dukkan alamu dai lamarin bai yi wa gwamnatin daɗi ba. Wanda aka jiyo gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na bayyana cewa ba gaskiya ba ne kwamishinan yaɗa labaran ya ambata kan cewa gwamnatin sa za ta kashe naira biliyan 6 wajen rabon abincin buɗe bakin a wannan wata na azumi. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai ya yi watsi da wancan lamari na kalaman kwamishinan yaɗa labaran nasa Baba Halilu Ɗantiye da ya kira sharafi na jita-jita kawai. Duk wannan abin da muke mun yi kiyasin cewa a kowace rana za mu ciyar da mutane 98 zuwa 100,000 kowace rana a wannan census. 98 zuwa 100,000. Kuma mun yi kiyasi, mun yi abubuwa dalla abinda gwamnati ta ware ta fara kashewa kuma wanda zai kai mu har ƙarshen wannan wata na Ramadan shine naira biliyan 1 da miliyan 190,790. Naira biliyan 1 da miliyan 190,790. Wannan Allah ya gani shine abin muka yi kiyasi kuma muka danka so wannan kuɗi a hannun wannan babban kwamiti. Sannan muka fito da manyan mutane wanda za su dinga zagayawa suna gani. Ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da masu girma iyayen malamai. Siyasa dole ne sai ana samu wanda baya son abin da kake yi ko wanda yake son ya nemi wani abu ko mai kankanta ya ce ba a yi daidai ba. Abin da ya sa nake wannan magana ko a jiya na ji an ce gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 6 wai domin ciyarwa a wannan jiha. Wannan na tabbatar muku yayi ba gaskiya ba ne. Wannan figa da na baku ta biliyan 1 miliyan 190 da miliyan 790 shine gaskiyar abin da gwamnati za ta yi ko take yi domin ciyar da mutane 100,000 a kowace rana har zuwa ƙarshen wannan azumi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce naira biliyan 1 da miliyan 197,070 gwamnatin Kano ta ware domin aikin ciyarwar sabanin ikirarin da kwamishinan yaɗa labaran ya yi tun a farko. Wannan dai yana zuwa ne bayan da aka rika cece kuce kan bullar rahoton cewa gwamnatin Kano ta ware naira biliyan 6 a matsayin kuɗin da za ta kashe wajen rabon abincin azumi. Al'amarin da yawa al'ummar Kano ke cewar wannan ba komai bane illa almubazzaranci da kuɗin al'umma da kuma buɗa wasu shafafu da mai wata kafa da za su amfana. Gwamnan dai ya bayyana cewa ina so in fito ƙarara in bayyana cewa hakikanin adadin kuɗin da za mu kashe domin dai wannan aiki na ciyarwa naira biliyan 1 ne da 'yan matsayi saɓanin naira biliyan 6 da aka jiyo kwamishinan yaɗa labaran tun a farko yana ambatawa. To sai dai wannan ko me yake alamtawa musamman ma dai a daidai lokacin da ake ganin da dukkan alamu dai ana kwan gaba kwan baya da kuma tafiyar kura a sha'anin gwamnatin ta Kano. Can kuwa daga jihar Bauchi rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da mutuwar mata guda 4 a wani turmutsutsu da ya faru a yayin karɓar zakka a jihar. Turmutsutsun da ya faru a Lahadin nan a cibiyar Shafa Holding Company kan hanyar Jos da ke jihar ta Bauchi ya yi sanadiyar mutuwar matan guda 2 da suka je karɓar sadakar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ahmed Wakili ne da ya tabbatar da hakan bayan faruwar lamarin da ya ce jami'an su sun garzaya gurin domin dai kwashe mutanen da abin ya faru da su. Cikin matan akwai wata matashiya 'yar shekaru 17 Na'ima Abdullahi mazauniyar garin Bauchi. Ita kaɗai ce ta rage a raye a cewar ɗan sandan. Ya kuma yi kira ga masu hannu da shuni da cewa su rika sanar da 'yan sanda idan za su yi irin wannan aiki na bayar da zakka domin su taimaka musu wajen shawo kan dandazon mutane. Ya kuma yi kira ga jama'a da su ci gaba da harkokinsu ba tare da wata fargaba ba yayin da ake ci gaba da bincike domin dai gano abin da ya haddasa lamarin. To sai dai a iya cewar lamarin fa a fili yake musamman ma da yadda tsananin talauci ke tilastawa al'ummar arewacin ƙasar nan tafiya karɓar sadaka ba ga yara ba da manya ballantana magidanta har da matan aure.